yace bari ba su zo ga Isha Kano domin Isha Kano ya rantsa kai bai ba na gode hafi sallah da kanaku Isha Kano gani dai ga Isha Kano. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh mu abota kallon wasanni musamman na garin Nijar da kewaye ko kuma in ce na garin Babura wanda dai ku sani wannan shararren gida da aka bude na Baba Dan Kwairo. To idan Allah ya kai mu tun daga ranar Alhamis Juma'a za ku kasance da Isha Kano naku gashi idan Allah ya kai mu zai zo ya baku hafi sallah goran sallah kada ku sake a baku labari da kani naku Nazifi Kashmoni tun daga misalin karfe 8 har zuwa karfe 12 na dare ana buga wasanni ka zo ka gani da idanka ga Isha Kano za ku ji ta bakin sa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ina masoya maza da mata da yara da manya baki daya. To kada ku sake a baku labari wannan rana saboda wannan wasanni ya sha bamban da na koda yaushe. To yau wato shine Isha Kano ya kamata ka gaya musu. A ni kaina ai ba za a banni a baya ba wannan lokacin. Saboda ita wannan Sky Data Flow kana ji ni kaina zan dora shi akan page dina na TikTok, YouTube, Instagram. Kada ku bari a baku labari sannan wannan wasanni. Ga Halifa na ku fa. Hadda ni ne ma. Ji kanshi.